daraja guda uku kafin aka ba wa mahaifi guda ɗaya. Ka duba ka gani yanayi malam. Mahaifiya za ta ɗauki ciki cikin wahala. Wata gata nan ne gata nan har Allah ya sa ta sauka lafiya. Wata tun da aka haifi yaron nan haka take kuka. Take kuka yaron ya zama mai tuna wata ran za ka ga tana kuka yaro na kuka. Haka za su je asibiti. Likitan farko a duniya ita ce uwa. Domin bayan da za uba ya ɗauki jariri ya kai asibiti ko da fitsari ta tafi. Sai ya tsaya yana ce a jira ta tukuna ta zo don ba zai iya bayanin komai ba. Ba zai taɓa iya ba. Likitan karan kansa ba zai iya magana a kan ɗan ya ce ko wani abu ba. Domin bai san ya sami duk iliminsa sai ya ga jariri ya faɗa ya ce ga abin da yake damar sai mahaifiya ta yi bayani. Wannan haka za ta rike yaron nan cikin wahala malam ya zo ya girma. Duk abin da take da shi take tattali. Wa take wa tattali? Ke matarsa take wa tattali. Domin ɗanta ya zama mutumin kirki ya samu nagarta. Ɗan nan ya samu zuri'a na gari. Za a zo wata ran har ya zo ya ga makarantar wata za a samu uwar ita take yawon yin kosai za ta yi kosai wata za ta ganta sana'a iri-iri don ta biya wa yaron nan kuɗin makaranta. Wani za ka samu uban baya ba wa yaron ko sisi uwar ita take fama ta je nan saboda yaron ya zama mutumin kirki. Malam ana cikin irin wannan yanayin bayan an zo an gama yaro ya zo ya zama mutumin kirki ya auro ki wani za ka samu bayan ya gama makarantar yana da kuɗin da zai iya taimakawa iyayensa amma zai dawo da hoton yarinyar da yake so ya aura yana kawo ana nuna maman ko ya nuna maman da baban sai kaga suna murna saboda zai zama mutumin kirki. To waɗannan mutanen da suka yi haka aka auro ki ina ganin mutane ne wanda ya kamata a ba su daraja a ba su kima ta farko ko ba juma ko ba daɗe takalmin da ta sa a matsayinta na uwa ke ma wata ran shi zaki sa shi saboda ke ma uwa ce. Ba kya tunanin cewa abin da kika mata na kirki ki girba kirki idan kika yi abin da ba daidai ba ke ma ki girba abin da ba daidai ba wannan abin da ya kamata kenan ki rika tuna kullum. Iyayen miji iyayenki ne kin bar gidanku yanda kike mutunta iyayenki uwa uba waɗannan ma haka zaki mutunta su domin farin cikin su wallahi malam farin cikin ki ne farin cikin su farin cikin ɗansu ne zaki ga buɗi zaki ga nutsuwa domin isu iyaye mutane ne wanda ake girmama su ki sani cewa ko da a ce yau an waye gari a rayuwa a ce yau iyayenki ba su da rai su ne masu rike ki domin an canza miki gida da mutunci da kima. Don haka ya kamata 'ya'ya mata mu sani iyayen maza ba kishiyoyin mu bane iyayen mu ne kamar yadda suka haife 'ya'yansu haka suka haife mu wannan kenan. Abu na biyu da ake samu